Subhanallah, ayyo Allah, ba za mu yanta ba wallahi Allah, ba za mu yanta ba wallahi Allah. A tashi duniya ma ya fi akan manzan Allah. Babu ji kuma babu gani mu mun taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana da kuke so a yi yan gara kanda ake san yanzu ma muka fara. An taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana da kuke so a yi yan gara kanda ake san yanzu ma muka fara. To bismillahi sarkin kyauta, fani da kai zan sa ya Allah. Komai idan ka so sai ka yi, tsare mu da sharri ka kau da jalala. Da mun je mana za mu yi rafi ga masu taba mana hasken sallah. Sai da jiki tuni dun mun ba shi dirin duk wani wahala. Dole mu kare mutuncin annabi, masu shiru kuma kun yi asara. An taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda aiki san yanzu ma muka fara. A garin Sokoto aka yi mana batancin da ya zarce misali, ashe wata yar iska ce kafura, masu dakon kasa ba wani kulli. Masu kishin annabi sun je sun kona ta a kowane hali, sai wasu masu isa daga dara su kuma wai sai sun ji dalili. To kuma ku dira ku gani la'anannu duk ku ne kuka tsara. An taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda aiki san yanzu ma muka fara. An taba annabi, kun yi shiru kuma mun yi hukunci, kun yi magana dan san mulki kuke ta zumuɗi, kun hau kan ƙarya kun zauna. Daman Allah ya yi magana a Ƙur'ani, zancen ya zauna. Mumini su suke san Mahamudu, banda kuma kamashin Fir'auna. Kun yi butulci a manzan Allah, tsinannu dangin su Debora. An taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda aiki san yanzu ma muka fara. Wallahi annabi ya fi kowa, babu ya shi a halittun rabu. Annabawa ladabi suke masa, mala'iku ma sun bi shi ba aibu. Da sahabai ma sun yi fana'i a kaunar ɗaha abin san mujibu. Sun yi tattaki daga Makka har Madina don kare mutuncin Habibu. To ku ji dan Allah ɗan wana, mai zai sa mu ki a banzara. An taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda aiki san yanzu ma muka fara. Kafin na wuce bari in tsaya in sina makiya shugaba, ciki da akwai wasu makirai sun sara wani yan kwalba. Abin haushi ma shugabanni ke kare ta haba. Ku sani mu ba mu rage wa kowa sai in ya so shugaba. Ruhi da jiki fansa gare ka masoyi a banzara. An taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda aiki san yanzu ma muka fara. Ya Allah alkayyumu ya wahabu ka nuna fushi da su. Ya almutakaddiru rabbuna danna na batula ki far da su. Kada ka bar su a yaka haru, ko sun tuba ki far da su. Da mai goyon bayan su kowa ya jabbaru ka sa da su, domin sun taba ubangida. Ya Allah sa su a sakara. Taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda aiki san yanzu ma muka fara. Ina kuke ne ya al'umma ta kasan nan, to ba da ku nake. Da zarar an taba mai gida to kun san mu fa kisa muke. Da za kashe mu gaba daya kan annabi mu ne ma muke. Kun san dai ba wani mai isa bayan Mahamudu tuni nake. Kalifan yabo ni na faɗa shege ka fasa ba jira. An taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda aiki san yanzu ma muka fara. Ya Mahamudu muna da tuba dan Allah ka daɗa mana san. Mu yaki makiya wanda suke goyon bayan a taɓo ka. Mu fa wakilan ka kawu ne da su sa'addan ba ma shakka. Shege ka fasa ku tambayi asi domin ya sha sarka. Saura ku makiya Mahamudu akan sa kwarai fa muna da fitsara. Annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda aiki san yanzu ma muka fara. Assalamu alaikum aikin Allah, dan gatan duka bayan Allah. Babu kamar ka Rasulullahi, kai kan samto sirrin Allah. Wallahi annabi ka mana komai, da zuwan ka kau da jalala. Amma yau an samu waɗansu tsinannu wanda ba sa sallah, su suka taɓo mana addini, in mun bar su mun yi asara. Taba annabi, kun yi shiru kuma mun dau mataki, kun yi magana ya kuke so a yi dan kanda
ji ko a kiyama annabi shine mai cetonka. Dan kana ji ko a kiyama annabi shine mai cetonka.